sifar girma beautiful manzon Allah. Mai ado da sifar girma beautiful manzon Allah. Abin nufa da bukatuna a gaisa da safar kumfari. Ka ƙara tsarkake ruhin sirrin samuwa mai tasiri. Ya yarda duka abin da na ɗauka za na yoyayi annuri. Lahu ba da ni ba kamar don fada ma'asirin sirri. Kyakkyawa manzon Allah. Da warzuwa da kaɗaita da zati rabbina kuma roƙonka. Ƙara yarda da tsira kun sirrin da shi ne ya gano ka. Hakikanin bayyanar hakinka Ubangiji na wala shakka. Dan da shi ne ka san shi ya san ka kamar idanu na kallon ka. Salamun alaika ya kuɗa bulmakatun hakikatil fardi. Ya wuce cani ɗan gidan manzon Allah kai nake ta yin daɗi. Ga wasu zamani a ba'isa haka da kai ne na gane tauhidi. Baba na harazin misiri na badagire a aba mahadi. Jinin musu dafa ciki da jini tsoka Fatima da gaishe ki. Sharifin harazumawa ne na iso zara bani kyautarki. Kyakkyawa manzon Allah. Sallama nake gun abun kallo me sanya jazaba cikin ruhi. Asalin dukan kyau da me shi ai sirrinsa ne babatun sharhi. Duka kawa da kwarjini a jikin siffarsa ne babu tambihi. Likitan zuciya abincin nan da yake gamsar da dukan ruhi. Beautiful manzon Allah. Daken sufa ne abun kallo da yana kyawun cikin zati. Dakensa ne aka kawata aljanna da kala-kalar fenti. Sirrinsa aka san wa Yusufa kyau bilkisa aka bata kyau saiti. Kyawunsa shine ya zama kyawu na waninsa tamkar bakin fenti. Mai ado da sifar girma beautiful manzon Allah. Shi ba gajere ba ba dogo ba abun tsayi ya fi daidaita. Asarar launuka sai ta can balarabe mai farar fata. Asirka launi na ja a jiki nasa shekin kalar tsafta. Kwarar kyau da kwarjinin sufa a cikin sanan ya fi cancanta. Kyakkyawa manzon Allah. In tsaya kun farare sai ka ga ya ɗara su da jan launi. In tsaya nan ga jajaye sai ya fi su hasken farin launi. Kuma duk tsayin ɗan adam suka jera sai ya fi shi a mizani. Lamarin ka sai dai shiru Allah ka kaɗai ya san inda ke nuni. Na gaida mai kyan da matsa mai yalwar jiki kafa bunkasa. Tafiya yake ciccira kwarjinin haske yana motsa gabansa. Kamushi yana mamaya haske balle ya buɗe hakwaransa. Ina wushirya saman da ƙasar leɓansa ja kyau a kallonsa. Kirjinsa ya zama daidaici da cikinsa ba wanda ya huta. Ga wanda gashi akan kirjin da cikin ya raba akan santa. Belwa na kafaɗu mai faɗin kirji cika ta kasaita. Mai tsayayyen wuya da kyawun gashi har a bayansa ya kwanta. Kyakkyawa manzon Allah. Bayansa dodar a miƙe ke tabbatar shimfiɗa ta zinari. Kai da fuskarsa sun yi daidaito ƙura kallo akan kaya ƙare. Mai adam fararen tufafi mai rawani da shekin kalar kore. Kai ne wanda kyau yake kunya ko a hanya ya ganka zai tsere. Mai tsayayyen ciki a kuntsaiwa na gaishe da mai cikar siga. Kwarjininsa ke sa magauta in ya taho sai ka gansu sun ruga. Da kyan kalami gurin zance daɗin ji a kunna kyallunka. Magana idan yayi sautin muryar tasa duniya ya kan zaga. Mai ado da sifar girma beautiful manzon Allah. In yana tafiya yayi kyau in ya tsaya sai ya zarta haka. In ya kishin gida sai ya fi kyau in yayi zama sai ya tsira haka. In yana magana ya ƙara kuɗe kyau in yayi shiru ka gan shi haka. Abu ƙarfin a san iyakar kyan kabar
cikin sufar gaibu ainihin kawatar halitta sirrin bayyanar ɗaukakar rabu ya abun kwalliya da tsaftar ruhi mai tarbiyar da ba aibu tsarkake mun ciki da ruhi na zuciya ta daina yin rai